Assalamu alaikum dan dazan dubun dubatar masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Albishir a gare ku na kwance ya farka na tsaye ya tsaya tak dan ji da ganin zafafan zakakan dan dasa dan dasan kasidu daga bakin Asayyadi Mir Kaura Aisha na manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi kai ko da naka kaso na kwarai dubi kalar wannan mai taken sibom sibom Gawsul wara shehu bara Masha Allah mun ji mun ga wannan kuma ta sayyidatin nisa'il alamin sayyida Fadima biyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Fadima biyar ma'aiki batula sajida Fadima biyar ma'aiki batula sajida ni a farko Allah ulan sakawa wannan shine ke bani bagazawa aska kirji na rabbi mai iyawa kana waki sayyida karima ya sajida mani yar ma'aiki batula sajida shehu mai tijani a tijani bambarin ka ubangida na dilani kaulai bara magausi zamani shehu mai kaura gwani bambari har abada tujini ne ganana abida Tabakalashi kenan mu hadu a YouTube channel din mu mai suna Munira Kaura Aisha ga wata ma a jerin wannan kundi ya na kaura shehu Muhammad labbaika ya na kaura shehu Muhammad labbaika Kayuni Allah bani dama in yabi gurzu masoyinka ya na kaura shehu Muhammad labbaika ai salati Allah gur rasulillahi wannan da shine zai cece mu ba shakka ya na kaura shehu Muhammad labbaika ai kaulai shehu Barhama in yasi shi ya diba yabba shehu ya haska ya na kaura shehu Muhammad labbaika dukkanin kai shehu nan ya same shi ga mu ma jikokin na samun kada ku manta ku ci gaba da lalubar mu a YouTube channel namu mai suna Munira Kaura Aisha ku danna mana subscribe ku danna alamar karaura da mun dora za ku ji karam sha'irin ya daura dan mara da aniyar ci gaba da zaburar da masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kakkautawa ku ci gaba da bibiyar wannan channel mai suna Munira Kaura Aisha Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'dahu sai manzon Allah sai manzon Allah